Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanku da zuwa wannan dandali mai albarka. A yau mun zo muku da darasi ne wanda zai birge ku kuma ya ƙayatar da ku, wanda za ku gyara hotonku da kanku ba tare da sai kun halarci wajen wani ya ƙayata muku ko ya birge ba. Wasu da dama suna ganin hotunan sai su dinga tambayan shin ni ma ya zan yi haɗa nawa. To a yau mun zo muku da wannan darasi yanda za ka gyara kayanka ba tare da sai ka ce wani ya gyara maka, yana maka yawo da hankali ko yana ja maka aji ba. Wannan shine a takaice. Kafin mu shiga ga wannan darasi, idan yau ne zuwanka wannan dandali, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da farko za ka shiga Play Store ka yi searching KineMaster. Da zarar ka yi searching sai ka yi downloading ɗinsa, sai ka buɗe shi ka yi amfani da shi. Amma da yake ni ina da shi ba sai na yi downloading ba. Gashi nan kamar haka. Da zarar ka danna shi ka buɗe, zai kawo ka kaman feji kamar haka. Sai ka hau wannan alamar plus ɗin ka danna shi, zai buɗe maka kamar haka. Sai ka sake danna wannan mai 111 ɗin. Gashi nan na nuna alama ya danna. Da zarar ka yi clicking kansa, zai kai ka kan hotunanka wanda za ka ɗauko ka saka a matsayin background. Amma kafin ka shigo nan ɗin, ka tabbatar ka yi chroming ɗin hoton, ka cire background ɗin hoton da za ka yi amfani da shi, wanda za ka sa background ɗin nan da za mu ɗauko mu ɗaura. To sai ka yi selecting ɗin wanda kake so. Misali za mu yi amfani da wannan. Da zarar ya buɗe haka kamar haka, sai ka danna wannan, sai ka yi zooming ɗinsa ta nan. Da zarar ya buɗe kamar haka, sai ka dawo nan kuma hallau ka yi zooming ɗin hoton background ɗin ya dawo full, wanda zai cika maka shi ya zama daidai. Za ka iya cika shi, za ka iya barinsa kamar haka. Ra'ayinka ya danganta da yanayin ra'ayinka. Za ka iya barinsa haka, amma ni zan bar sa a haka. Za ka iya zooming ɗinsa fiye da haka ma ba damuwa ba ne. Za ka iya barinsa kamar haka. Sai ka dawo nan hallau ka sake danna wannan vignette ɗin. Za ka ga ya ɗan yi duhu, to ba damuwa ba ne. Dama haka style ɗin muke so mu gan shi. Sai ka danna adjustment ɗin nan. Za ka yi adjustment ɗinsa, ka ƙara mai haske ko ka canja mai kala. Ya danganta da yanayin yanda kake so. Ka gani? Kun gani? Ka ja shi baya. Kun gani? Kun gan shi? To bari mu bar sa a haka. Da zarar ka yi haka, sai ka je ka ɗauko, ka shiga layer ɗin nan. Sai ka je ka ɗauko wannan hoton da ka cire background ɗinsa wanda kake so za ka yi amfani da shi. Za ku ɗan jira kaɗan da yake yana da ɗan nauyi. Sai ka je ka cikinsa. Ba gashi ba kamar haka. Da yake za mu yi amfani da wannan. To sai ka yi zooming ɗinsa. Sai ka matsar da shi hallau sama kamar haka. Sai ka duba ina ne cropping. Sai ka shiga cropping. Sai ka bar sa a haka. Sai ka buɗe nan. Sai ka ja shi. Kun ga ta ƙasa yana shiga? Ta ƙasa ya shiga cikin wannan hasken. Sai ka danna cikin color ɗin. Ba ka ga ya shiga ba? To shi kenan, sai ku bar sa a haka. Sai ku sake dawowa layer. Bayan ya shiga layer, sai ka sake ɗauko ɗaya hoton. Gashi nan wanda zan yi amfani da shi. Daman hoto biyu ne nake so zan yi amfani da shi. Za ka iya karkata shi saboda na ga kamar ya ɗan karkace. Ya ɗan tsaya mai kyau. Za ka iya barinsa haka. Za ka iya rage shi. Za ka iya ƙara shi. Ra'ayinka. To. Ka gan shi haka? To za ka iya barinsa haka. Ka yi saving ɗinsa. Za ka iya barinsa kuma ka yi zooming ɗinsa. Mu dai za mu bar sa a haka. Wannan shine yanda za ka ƙayatar da hotonka ba tare da matsala ba. Wannan shine a takaice. Sai ka danna wannan alamar.
Bayan ka danna zai kawo nuna ma abubuwa kamar haka guda uku sai ka danna capture and save ɗin nan. Shikenan yayi saving a cikin hotunan ka. Da zaran ka fito ka danna ka je ka hau kan hotunan ka gashi nan. Gashi nan wannan shine wanda muka yi aiki da shi, muka yi aikinsa yanzu. Za ku gan su da yawa. Wannan ma da shi aka yi amfani. Duka kala kala yanda za ka iya tsara shi. Wannan ma duk da shi muka yi amfani.